Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan channel ta mai albarka. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu yi magana ne akan wani application mai suna xender. Kasancewa kowa ya riga ya san application ɗin xender ana turi da shi ne, ma'ana ana tura bayanai su waƙoƙi, videos, application da document da to yau insha Allahu za mu nuna wasu sirrika wanda ba kowa ne ya san su ba. In ma ka sani ka yi haƙuri, wannan tunatarwa ce. Kaga kasancewar in ma ka manta za mu tunatar da kai, ka ƙara ilimi kenan. To bari mu shiga xender. Ya buɗe maka kamar haka. Sirri na farko wanda zan nuna mana shine kasancewar akwai mutane waɗanda suna da matsalar ido haka, idan haske ya musu yawa idonsu yakan yin ruwa ko dai wani abu mai kama da haka. Yau zan nuna mana wani waje inda idan ka je za ka iya sa ta a dark mode, kamar za ka iya sa ta kamar da daddare ka sa ta a dark mode, da rana sai ka dawo da ita light mode. Zan nuna maka yadda za ka yi domin ka gane me ake nufi. Da farko za ka zo ka shiga nan wurin. Idan ka shigo nan za ka zo ka duba kamar haka, shikenan kaga ta riga ta koma dark mode, ko ina ya koma baƙi. Haka ma ni a ganina ta fi kyau, amma wannan ya dawowa ya dawo da ita light mode. To sai sirri na biyu sirri na biyu kasancewar kana kallon YouTube ko kuma kana kallon irin waƙoƙin bidiyo haka na dai fina-finan Hausa ko na fina-finan Indiya kai ko ma dai na meye ne dai, to kuma kai a lokacin ba bidiyo kake so ba, kana buƙatar audiyon sa. To ta ya za a yi ka sauke shi ya riga ya zama audio? Abin da nake nufi shine bidiyo za ka iya maida shi ya dawo audio ta cikin xender ma ana yi, ba sai ka nemi wani application ba ka je kai ta cika storage ɗin wayarka ba. Ba sai ka wani tara application ba, da xender ma cikin 'yan mintuna ƙalilan za ka iya mayarwa. Yanzu misali bari in gwada mana da wannan bidiyon. Kun ga kamar wannan bidiyon ai da farko za ka zo ka shiga nan. Gashi nan idan ka duba 2mp3, ba wani ma ɓata lokaci. To kaga idan ka zo ka nemo bidiyon kamar wannan, za ka iya danna wa'annan ɗigongunan guda uku. Kaga na farko akwai delete, na biyu akwai 2mp3. Kana dannawa shikenan cikin 'yan mintuna kun ga ya kai 40%. Saɓanin wancan application ɗin sai ya zauna yana ta loading, shi ko kun ga cikin 'yan mintuna har ya gama. Wannan shine sirrikan da nake so zan nuna mana a cikin xender. Akwai wasu sirrika a nan gaba, amma sai bidiyon mu na gaba. Nan nake cewa wassalamu alaikum. Fatan za ku kasance da mu a cikin bidiyon mu na gaba. Saboda haka kar ku manta da yi mana subscribe, like and share. Mun gode.